Sannan ba ma wannan ba. Wai shin kafin ku yi aure da Humaira, ka san matakin karatunta kuwa? Kwarai da gaske umma. Ta faɗa min. Ai BSc in Accounting and Finance take. Ai certificate din ma yana waje na ko? Kamar kin bani na ajiye miki. Ina jin certificate din yana cikin drawer na. To kai kuma fa? Ni ai BSc in Political Science ne. Kwarai da gaske. Amma shine dan tsaban mugunta. Dan tsaban mugunta zaka kime ta a gida, ka hana ta yi aiki. Iye? Sai dai ta rinka girka maka abinci kawai. To yanzu akwai sharadi. Ko ka bar ta yi aiki, ko kuma ina da extra daki. Zan dauke ta mu tafi. Umma me haka yake nufi kenan? Ka san abin da nake nufi. Ko ka bar ta yi aiki ko kuma in tafi da yata. Ina da extra daki. Amma ba zai yiwu ka ajiye ta sai dai ta girka ma abinci ka ci ba. Ka kime ta a gida ba aikin fari bare na baki.